yan amintattu kowa ya iya kai ya iya baban mu'azzam kai ne ka iya kai za ka iya kanzil a azam ka kuma iyawa nurin zalam iyawar ka ce ta sa an ka iya nurin mutalsam ka tattake masu iyawa ya fiyayyen amintattu kowa aka so don kai aka so shi mujitta ba sai ka so ka amince ake son ka shugaba sai ka so ake son wanda ya so ka mujitta ba ka so a so in so ka annabu ba dan komai ba in so ka dan soyayyar ka da Allah ya fiyayyen amintattu aminullahi amintacce ka fa amintattu ka faje amintacce aminta uban amintattu sai da ka amanta aka amintar da amintattu amince in amanta zamo a cikin amintattu dan amincin kamanzan Allah ya fiyayyen amintattu ya fiyayyen halittan Allah inuwa bayi majinginar bayi ya akara da halke inda Allah yana ji a gajiya yana ji inuwar bayi سيد الوجود وعلم الشهود مجتبى على رتوم يا رسول الله يا أبا زينبا كسولاري ممود يوم جم مجتبى كشغول مرنا مجمد ينك رسول الله يا أكرم قلق عند الله hannu majinginara bayan Allah ma'aiki ya Rasulallah madafar bayi mai aiki da aiki ya Rasulallah ya matsira ta halittan Allah ma'aiki ya Rasulallah annabu na rike ka na jingina da kai Rasulallah ya akara da halki inda Allah sayyidil wara roƙon mu ka tuna da mu ya rasu a ran da ba inuwa sai ka kaso a sada mu ya rasu mu shigo inuwar ka cikin nutsuwa annabin mu ya rasu a ranar mi yabo a cikin inuwar ka rasulallah ya akarar malki indallah ya biyayyen halittar Allah inuwar bayi majinginar bayi ya akara da kalki indalla na buce da ni in shigo in zauna jabu da kai ya rasulallah na buce mun me kake so kake son kai da kai ya rasulallah da kuma sai in ce maka ni buri na kawai kai ya rasulallah na buce da ni in ji na same ka rasulallah ya akara da kalki indalla ya biyayyen halittar Allah inuwar bayi majinginar bayi ya akara da kalki indalla inda na samu abin nema na barkaga ya rasulallah yau da ni da yan baituka na mun samu shiga ya rasulallah a wajen